Idan kana mantawa baka rufe wayarka ba har ta ɗauki wani lokaci, ko ga yanda zaka saita ta ta ringa rufe kanta da kanta bayan 'yan daƙiƙu baka taɓa ta ba. Ka ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyo don in nuna maka. Da farko za ka nemi setting ɗinka ne, bayan ka shiga setting ɗinka za ka nemi display, ga display a nan. Idan ka shiga sai ka nemi sleep, gurin inda ta ringa kashe kanta kenan. To bayan ka shiga za ta baka mintunan ko sakannin da kake so wayarka ta ringa rufe kanta. Idan kana so kana ajiye wayarka da wuri ta rufe kanta, to 15 seconds za ka saka. In kai sakan 15 baka danna wayarka ba za ta kulle kanta. Idan kuma minti 1 ne ko minti 10 ne, to idan ka san dai baka rufe wayarka da kanka kana ajiye ta ne, to zai fi ka saka mata sakan 15, yanda da ka ajiye ta kafin a ce wani ya zo ya dauka za ta kulle kanta. In kuma kana dan daukan lokaci ne ba ka so ta dinga kullewa da wuri, za ka iya sa minti 1. Wannan kenan. Idan ka saita lokaci kaɗan, wannan zai rage shan cajin wayarka, da haka zai kare batirinka. Sannan ga waɗanda suke ɗaukan mutum waya ba tare da izininsa ba, hakan zai hana su ɗauka domin ta riga ta kulle kanta a 'yan daƙiƙun da ka saita mata. Hakanan za ka iya amfani da lock screen after screen timeout, domin da ta shiga wannan duhun ta yi locking kanta kai tsaye, don haka mutum ba zai samu ya buɗe ta ba har sai ya saka password ko kuma ya yi amfani da fingerprint. Ka saita naka yanzu, sannan ka yi sharing ga sauran su ma su saita nasu daga baya. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ina duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin sababbin abubuwa irin waɗannan. Mun gode.